man kashi tanki 3 a ce sai na bada miliyan guda. Wa isa riban nawa naka samu gidan wankan ga? Ga yini iya kama tun 300 sa shiga wurin ga. Wani ma dan iska ma 10 zai cewa, wani ma ya ce ma sai an jima, ban san unhwanin wannan abu ba. Tafasa duk wasu ma ba su kashi daidai dole suka aure a tai a ci tafasa a ce a daya a ci garin kwaki mutum ya tawo far bacin ma da nake da yaro mai kula da yanzu gidan wankan ko ni ban isa in zo nan wurin in zanna ba. Nawa ne aka wanka aka kashi? 30 naira ne kai ba ka gani ba ko jahili gani. To bai da sai na hato ran ina ne. To sai ka mutu. Wai kai ka ga yanzu da fi fara kwamitin suka ci bala'i wai. Ai ni kullum a sha dariya. Haba. Ai ni kai ya fi faru comedian ba mu dariya suke da nishadi. Allah ya fi faru comedian suke tashi. Mazaje ya ki cike kalle. Ya harkokin. Ya wani ya bi da wani. Da Allah fitsari ne ka ji bayan Allah ina ne ake yin fitsari da Allah ina gidan wanka haka nan. Yanzu gashi kana gane shi? Zan iya gane shi. Ga gidan wanka nan abu da Allah sun mace ne da yawa. Wanka gashi nan. Gidan wanka? Gida, shi nawa ne kace? 30 naira. Mutum na bai tsako ne ho bai komai ba. Ka shi hitsari kayo. To ba ni canji gashi, ga ba shi ba ni canji. Isauri na matsu. Ni sauri ka ban canji in wuce ga wannan rata ta mun shi da ni in kara gaba. Kai da Allah wuce da Allah. Ni me gida fitsari nika je nawa ne? Fitsari. Yi magana 30 naira. 30 naira? Yawa kai jira kai na ku ganka kamar fari. Wallahi. To jira nawa zaka sai mun da fitsarin ka dama ina son fitsarin farfarun mutane. Yawa zaka siya ko? Insha Allah zan saya ko nawa ne? Sauri sun mace ni. Nawa zaka sai mun da fitsarin ka? Nawa ka saye? Ka sai man 10,000. 10,000 ne tsaya in ka sai man fa. Sun mace ne ka kara min in zaka kara. Ka sai man 10,000 ne ce kai mun magana. Na sai ma ban kuɗi ina za a zuba ma. To bari in fara lissafa ma kuɗin ko. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Amma ba bisa shashanci ba, kana ba bisa sakarci ba. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ka tuna yanda ka sami kuɗinka, ka sha wuya ka sami kuɗinka, to je ka kashe. Ka san kuɗin Najeriya dole sai da lissafi saboda mannewa suka yi. Sauri. Kai ka saurara man ka san kuɗin Najeriya mannewa suka yi da 'yan uwansu. Kai saurara malam. Ya ci nake hitsari kuma ka zo ka tsaya min da hitsari. Amma kai ka rena mun wayo wallahi. Oi. Sai da hitsari suka tsaye. Bayan mun yi ci nake da kai. In gama lissafin kuɗi in ɗauko abun zuba ka juyo mai hitsari yanzu ga irin shiriritar da kai man. Malam ba ni canji da Allah. Yawa an hito. Barka da kashi. Naira 10 ne ko? 10 ni kakkare na mun wayo hitsari kayo. Hitsari kawai ni. Ban gane hitsari kayo. Hitsari kawai ne ni komai ba. In ka shiga da ne baka neman magana ba. Je ka duba gani hitsari. Masu motsin suna nan ciki. Malam ya ka ni. Sallama ni. In sallame ka. Bayan ka ce wani cin mutunci ne ka bari sai da bayan na ce ka jira in lissafa ma kuɗi sai ka yi wa man da hitsari wace irin shiriri ta ce wannan shi yanzu za ka ba kuɗi dan bala sallamaman shi da Allah sallamaman shi da ce